Baba akwai gyada kuwa? Baba babu ko dabino babu? To baba makani fa? Kaga za ka ga mun haka ne. Sai ka bani guri mana. Kaga abin da nake sai da. Ya hakuri baba. Eh? Ya hakuri. Amma magariya ba baba? Ka tafi ka bani guri ba. Alaikum. Alaikum assalam. Hajiya ina wuni? Na gajiya. An tashi lafiya. Lafiya nan. Hajiya na ce da Allah akwai zan samu kwaɗan rama a nan. Rama? Wanda ya ji kuli. Hajiya akwai shawarma. Hajiya zan samu kosai mai zafi. Babu. Hajiya akwai kunin kanwa mai kyau. Babu. Hajiya to zan samu ko da tuwon dikkera ne nan. Hajiya zan samu kwaɗan yaɗiya mai kyau. Babu! Oh, kwaju ni, tuwa ne ina sayarwa ka zo ko da yariya ka ko da me ni ba tuwo ne ina sayarwa nan fawo. Oh, kwaju ni. Hajiya me ya zafi, Allah baki hakuri, ni da kina da in jari ne. In Wannan. jari ne babu sai in kai ki garin mu nan da kaso ya nake. Kada ka bani jari ina sayar da wanga duka. Oh, kwaju ni. Ba Hausa baki kana sa ina ya Hausa dole. A kuran baya. Oh, no. Salamu alaikum. Malam barka da yi. Da Allah karnuka na ne nan suna nan gaba ɗaya wani kyanda ce ta kama su. To shine na ce bari in zo a haɗo min magunguna. Ka ga nan yayi kama da maganin da ake sayar maganin kare ko kankanta saboda kare na mutane ba ga dinki yake a nan gurin ba. Wani irin renin wayo ne. A ranka da. Kana da ka ga mutane ba kana shagon. Dai tele ka taɓa kankare na sayar maganin kare. Assalamu alaikum. Da Allah kuna sai da yakuwa da alayyahu da tattasai nake so zan kai za a dan mun wani farfesu ne a gida nan an kawo mun. Maka yakuwa da alayyahu ba ka ganin abin da ake sawa ba ka yake sawa ba nan Aka ga inda askirin da Allah na dan rana ta dan da ce inda zan samu askirin ka haɗo min da shi da Allah. amma kai dai ma ku ne ko baka ganin kayan yake sawa ka baka askirin nan kayan da kake sawa baka ganin kaya muke sawa na kayan sawa ne kara muke sawa ka ka gani kage ko dole idan akwai askirin na dan rana ta dan da ke ni ta sako min da Allah ka haɗo. wake wani irin mawugaci ne kaga alama kwando ko ta sani alama tumatir ko alama ganye nan ko ka cewa kayan miya haka kaga kwalban lemu nan gurin da Allah malam wali da Allah malam da Allah shago kai mawugaci ne ba ga abin kyau kana kaga alama kiran lemu nan gurin ne ko alama kwando ba dai duka na zaka da Allah kawai barake kan bade wa kawai ka zo kana ga ka baka lemu nan kana ga abin da ke sawa Assalamu alaikum. Barka da yi. Kana ji ba ranka ya daɗe aure na ne ya tashi da Allah akwai zanin gado fulo katifa komai dai nake so a haɗa min saboda iyali. Zanin gado kake so? In zan samu talabijin ma a haɗo min da ita da DVD. Ba wani abu muna da su kala-kala. Kirar Belgium, kirar Switzerland, kirar Saudiya. Kasan komai na Saudiya mai kyau ne. To dan wannan kwabashu da ake sa na mata da waye dai da dan siket da wasu abubuwan Irin sa high heel kenan. Duka ba wani abu ba abinda babu anan. Da high heel da short heel da medium heel duka. Ba wani ba mu da shi. To zan samu hoda da su jambaki da dan kunna da waye sarka duka anan. Sarka, gold, diamond, azurfa, tagulla, murjani, lu'ulu'u duka. Ba wanda ba masa faran shi. Shago ai shago ne yayi. Shago ai shago ne yayi. Baka san sirrin da ke cikin shagon ba. To ka gane abinda za ya bari zan je CBN abinda yake wannan zan sai mun za mu mara sauki ai ba za mu ma tsada ba sai a daidaita mana ba wani zan je dai wannan kawai ƙarya kake wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa ƙarya kake kamar ya in ba yayi kasiya ba dan kwal uba nake qur'anin ubangiji sai kasiya me kace ne bi alladhi la ilaha illa huwa sai kasiya kai ƙarya kake wan ba yaka
kaga bari in gaya maka gaskiya to ni mahaukaci ne. Allah sani. Ba ni da hankali ni ka ganni nan. Kaina a kunce ki. Kai yanzu na maka kama da mai hankali jibe ni ka ganni. Na ma kama da mai hankali. Kai magana da uga kawai. To ai mu banda abubuwan da ka sarrafo din nan ka lissafo. Banda su muna gyaran mahaukata. Kana da nufin notin kanka ya kwance. Notin gaba ɗaya ya kwance. Alhamdulillah kaga ka ƙara buɗa mana hanyar samun kuɗi. Muna seta noti, muna da noti number 8, number 22, number 78, kai number 100 da can ma muna da su. Allah ku ya ku. Mahaukaci ne. Kwanta mun da shi. Ya mushi da kyau. Wallahi malam mahaukaci ne. Haba malam abba. Ya kana ganin mutum ne kace kana Ba mutum bane mahaukaci za a sai ta mai kai. mahaukaci. Mahaukaci ne ni fa. Na gaya musu mahaukaci ne ni ka gaya. Tsaya malam abba me yake faruwa ne? Zuwa shi yanzu mahaukaci ne ni fa na zo fa in gaya masa ni mahaukaci ne. Shi ne kawai kuma yana nema.